ka samu inda duk shekara za a dinga baka kansa. To kamar yadda kuke kallo ga dan bana tsakanin shagon Jafaru daga bangaren kudu a babba shagon Shamsu daga bangaren arewa. Babba shagon Shamsu wato shine mai wando mai dan jaji a ciki gajeren wando, shi kuma shagon Jafaru wato shine mai wando dogo daga bangaren kudu. Ga dai dan bannan Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe gashi nan dai. Profesa yana dan mutum ya ce ba haka za ka ba banda kokowa ba amma da muke ba a saurara yawa gani kula kusa an kusa yawa ina za ka ba shan ruwa da sauran lokaci farmi izai amma sai kun yi minti uku za a kusa la ilaha illallah shagon Jafaru kai babba shagon Shamsu shagon Jafaru babban shagon Shamsu na gode kartau yau na gama gida kartau kai abin babu daɗi saura kiris wallahi saura kiris rataya ma aiki ce wallahi rataya ma aiki ce haka take rataya ma aiki ce aka wace a shaka kima sai ka sake training wallahi la ilaha illallah babba magana ta kare a kewa autan nan banza ha kada wani mai shayi shi ma ya zo saurara mu kawo naushi ne ik mu je wanda aka saukan wa ha nawaji ka shige ka faɗi da ka tafi wala ba hata kuma ban ta yi aiki zan yi sarki barin gama wannan aikin ta jama'a wannan shine final wanda ake yi tsakanin horon kyandai gadin wannan tsakanin horon kyandai da Muhammad Sanin Kurna rauni targade kalaya Allah shi tawar faduwa ta zo ga kowa amma ba gare ni ba jama'a rana asabar akwai ajo na mela ba hagun aleka wanda za a yi daga bangaren kudu idan Allah ya kai mu a kuma in an tashi idan kana jin yunwa to ka tsaya kofar gidan dambe kar ka fita hawa zuba shi idan ka samu wuri ka harɗe za ta zuba maka wasko ka cika ƙoshi akwai waina shinkafa doya taliya har da farfesun naman kai ka Allah ka ba mai rabota ba hagon Sanin Kurna shi ne mai yadan wando daga bangaren yankin arewa kai banda kokowa ba mara da muke ba to masu kallo kamar da kuke kallo ga dai dan wato ba matasan sun fara bugawa a wannan gari na Katsina wallahi gari dan nan dai a dogo da shi da wato mai bulun hula ayya gashi nan dai kamar da kuke kallo a galafari nan wato sanin gidan dan kande kamar da kuke kallo ya wani ya yi al'ada dan na ya ma ya wuce tabuna mala ma ya hana ban da zana na abu mai ƙarfi ita mun shiro ko a waje ku matsa tsakiya kai ku koma tsakiya karamai rogo yawa rogo karamai tun da ba za buga ba rogo kai ta bugun shi wallahi to shi ya nuna mai shi nan dole shi ya hi shi ya dambe to shi hannu ya baro shi ya dambe wallahi ala da ba magan da ka jawa nuna madauki ban zago ga bawan kaya mai fama da dama mai hanarin suna jama'a ga yaƙi ya ware sai zo ga shaka alwara ma umar da isa ma'ala ta ta ga ta ga alhaji baban gida ya sarki na ga ta ga
masu kallo kamar yadda kuke kallo ga dan bana an take tsakanin wato bahagon ya kira suna ne wato bahagon autan mamman wato shine daga bangaren Jamus wato mai bakin wando sannan kuma wannan shi kuma to shine da yawancin yaro daga bangaren kudu kamar yadda kuke kallo ga dai dan nan ga dan nan Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo shagon BC wato shine daga bangaren kudu kamar yadda kuke kallo wato wancan kuma bahagon autan mamman wato shine daga bangaren Jamus mai wajen wando ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe a wannan gari na Katsina Allah ya kamo wannan gari na Katsina kamar yadda kuke kallo yanzu ga dai lambar nan kamar yadda kuke kallo ya gudu ya faɗi na dole imanar fiyan galasa to masu kallo kamar yadda kuke kallo ga dan banan tsakanin bahago na dan kanawa wato da shi da wato dogon inda kamar yadda kuke kallo ga dai dan banan yo Allah na to masu kallo kamar yadda kuke kallo da kai da tofi ku na da hannunku Alin ba ta saka da shi da shi da dan gida Alhaji. To masu kallo kamar yadda kuke kallo ga dan nan kamar yadda kuke kallo wato bagon dan kanawa wato shi ayya wallahi ya dore shi kamar yadda kuke kallo shi ma ya zo